kun ji zancen matar da sarki muje gabo daga nan Umar wai ina yayo sauka daga nan noman kawo da Umar ai ya tashi sai ya sauka an riba nan ne ya fayo sauka a cikin riba nan ma Allah ya ba shi kyauta dan cikin riba ya mallaki wurare ai da dama dan gwarzo ne ku sani shi aitun na dauri anan riba ma Allahu gani ya ba shi kyauta anan ne ya aifi Abubakar waken kujini sannan da me fa kuke so ku fa yara da saurare muka yi mai waka kai ka ji mu domin labarin sarki ka kafza ka ba mu mun ji wani labari kan shi tsohon sarki ma'ana Umar Muhammad dan Muhammad ka ji mu wannan labari kuka samu dai ku fa yara mun ji labarin daga nan yaje kamfanin Bobi a kamfanin Bobi ya mallaki wurare da dama don anan kamfanin Bobi ai yayi hikima kai ku fa yara ku dakanta to ai da labari don a kamfanin Bobi anan ma yayi tsari kun sani ai fa kadakanta kai fa mai waka dukkanin labarin sanan fa za fa mu baka anan kamfanin Bobi ai ya haifi yaransa guda uku ne ka san da ka san ne karaka kasa dawa kenan ku yara kai ku ban amsa ana an ka alfi wasarki na yanzu ma fa ka ji mu dabba sauran sannan fa ai za mu baka kuna niyan nan Umar ya samu asali kwarai fa mai waka zancen nan sam karkai shakka bayan fa Umar sarkin nan na yanzu ya samu Usman da Hauwa Usman babu shakka lokaci yayi dole ne ai fa abbarka ma'ana fa ilahu kyautarsa shi za ya baka daga nan fa ina ya sauka ku fa yarana kai mai waka da kan takade fa labarinsa ya sauka taɓanni ne shi fa tsohon sarkin a nan fa taɓanni ya zauna sosai da sosai a taɓanni aka bashi a yawar dama a nan ne ya samu fa mulki har yayi hikima a cikin fa taɓanni fa nan ayayi himma ya samu yankin nashi unguwar tasa shi ma amma daga nan aifa wurin san bai mai ba me yasa bai mai ba yara na kudan ban bayanin ba don tsari na garin ne ai bai mai ba ko unguwar da aka bashi ne ba ta yi mai ba duk ne kawai fa yana son shi ma ya girma ma'ana yayi gari na shi a nan yayi hidima wannan lokaci ne sarkin dauri ya je taɓanni a lokacin mulkin Buhari ne ya aikai ka mu a lokacin nan ma Allahu ya ba shi kyauta anan ya aiko Aliyu da Abdullahi shi ma sannan anan ma ya mallaki wurare da dama kai Umar Muhammad lalle tabbas kai